Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulullah barkamu da sake saduwa da ku kuna kallon mu da sauraron mu akan sunna show yau mun sake kawo muku daga cikin malumman mu a kasar Ghana wanda ko ai fi sanin shi da malam Abdul Jalil yawanci malumman ba su son suna introduce kansu amma mu ke ga ya dace saboda ya kwadaitar da matasa su yi koyo da ire-iren su shi saba alifi malam Abdul Jalil dan introduce kanshi insha Allah bismillah alhamdulillah rabbil alamin والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد كما عندما لم يقباتر ويني ما أقباتر نيدي الماجرين نيلمي واندكي كسان غانا نعم أتكين ينكي نكماشي أكي مسونا عبد الجليل نعم Muhammad Sayyidi Ali Arzika. Na'am. Mun fara da karatu na Islamiya kadan kadan daga Nurul Amin. Har muka zo muka kawo muka je muka yi sanawiya daga Mahadul Ali. Na'am. Bayan amma kamin haka kuma primary school mun yi shi daga Asawasi guda guda. School da ake kiran shi Kenyaku primary. Sa'annan wurin tafiya JHS muka je St Peter's Roman Catholic shikenan daga St Peter's bayan wannan Allah ya muna muwafaka muka tafi a St Mai bayan a St Mai kuma muka zo muka yi zama kadan gida sa'annan mutun ya shiga sanawiya yaje Mahadul Ali lidirasa lil buhus wal dirasat al islamiya shikenan bayan haka kuma muka je university muka je university of education inda naje na karanta linguistic koko language amma aka major cikin arabic language a takance takaitawa wannan shine karamin introduction da yake kaina masha Allah to malam Jalil inda ka duba matasa ko rayuwar mu na yau da kullun yanda ya zama yanzu matasa na ganin kaman purpose of kawo mu duniya shine mu zo mu nemi kudi to inda ka bibi shi kaga yaro ne focusin shi duka na kan ya nemi kudi babba ne focusin shi duka shi dai kudi kowa focusin mu ya je kan kudi ina son ka ja hankalin mu kadan kan purpose da aka kawo mu duniya mai aka kawo mu duniya yi na'am wannan tambaya da dan uwaye tambaya ne mai muhimmancin gaske amma abin sani shine idan ka koma cikin alqur'ani na'am cikin suratu dhariyat na'am aya na 56 na'am Allah na ce muna wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun na'am ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna allaha huwa ar-razzaqu zul quwwatil matin Allah na cewa ba mu halicci dangin aljanni koko wani mutum ba illa liya'budun shede dan yayi muna bauta abin sani shine bawan Allah zuwan da Allah ya kawo ka duniya ba ya zo ka ba ya kawo ka don tara kudi bane ba ya kawo ka don kai gine-gine bane ba ya kawo ka don kai rayu kai suna duniya ko ina aji ka bane abin sani ba abinda Allah ya kawo ka kai ba wannan ba abinda Allah ya kawo ka zo kai ba kenan ba abinda Allah ya kawo ka ko saboda abinda Allah ya sa halicci ya halicce ka shine saboda ka zo kai masa bauta kamar da ayake cewa ma uridu minkum min rizqin Allah ya ce bana neman wani abu na daga arziki daga gare ka kai da Allah ya halicci Allah wai bai neman komai daga arziki gare ka wa ma uridu an yut'imun Allah ya ce kuma ba jira nike kai ka zo ka ciyar da ni ba ba akwai wanda zai iya ciyar da Allah ne baka iya ciyar da Allah Allah ya je gaba yana ce mana inna Allah kaga Allah huwa ar-razzaq shine mai arziki zu quwwatil matin kuma ma'abokin ma'abocin karfi kuma da wanda yake sarrafa abu yanda ya ga dama kai la'akari cikin aya da muka ja da Qur'ani kana gane cewa kai rayuwar da ka zo kai duniya Allah ya kawo ka ne ka zo kai rayu kai mai bauta amma abinda zaka ci da abinda zaka sha da abinda zaka tara duka shi hannun Allah yake kamar da alqur'ani ke ce muna wala tansa nasibaka minad dunya kuma wani hadisi ma yana ce muna manzo Allah yana ce muna wai ka nemi duniya kamar ba zaka mutu ba sa'annan kuma ka guji duniya kuma ko ka guji duniya ko ko kai kusa da lahira kamar gobe zaka mutu idan ka duba wayan gama ganganu biyu ka ce suna karo amma ba su karo abinda ake son a nuna ne abinda Allah zai baka na arzikin ka ko ya kai shi Allah ya baka kamar da manzo Allah ya karace mu da ce mutun ya san yanda arzikin sa ke yawayo neman shi da mutun ya kwantar da hankalin shi ba mutun zaka ga yana yawo wani wuri neman arziki haka arzikin kuma yana yawo yana neman ka shi yasa abinda Allah zai baka na arziki kwantar da hankalin ka zaka yi kai dai ka samu wani abin da zaka yi sarrafawa
abin da ya kamata mutum ya kamata yi ne just get yourself busy, get something doing, amma abin da Allah zai azurta ka wannan abin ya zo ya same ka bakin kofanka. Wannan shine abin da zan ga ya masamaro na ko ku matasa gidigidi na tara duniya shi kaga wasu sun divert ko sun deviate aje ayi akwai wasu yin sata su tara kudi akwai masu yin sakawa don su tara kudi akwai kai abin ya kai har yanzu ana zuwa ana cin maganin kudi ne duka don a tara duniya waye ga ya maka bayan tara wa'anga abubuwan da kake yin ga duka zaka samu dogon rai da zaka mori wannan abin wannan ina yi maka na nasiha ina yi ma sauran ƴan uwa nasiha kowa ya san inda zai tattara abin da zai tattara na arziki wanda zai zo ya bar ma ƴaƴan su gado wannan shine kadan da muke da shi kan fari kan wannan dukta Malam Jalil akwai wani abin da na observe game da kai naga kaman kana da kana'a sosai kana isuwa da kadan da Allah ya baka don fadin Allah ma wayin ka gode mai da wanda ke annunka zai kara ma bisa ina son ka ba matasa shawara ko ka musu nasiha game da kana'a isuwa da kadan da Allah ya baka bismillah malam kana'a aka ce kana'a shine contentment shi kana'a wani abu ne da Allah ya baka idan ya baka wannan abin ka kare sam rayuwanka shi tafi daidai baka duban hannun hagu ko baka duban hannun dama da abinda wasu suka tara ko da abinda wasu suke da shi kai abinda ya dame ka ne shine kai kadan da kake da shi kuma kana'a da ka ganin ga yana sa imanin mutum ya tabbata ka isa da kadan da Allah ya baka ka gani kadan da Allah ya baka nan shine al'af shine ka kame daga barin abinda yake hannun mutane koko ka kame ka fidda hankalinka ko ka fidda idonka abinda wasu ke da shi na arziki kai dai abinda ka sa magaba shine kadan da Allah ya baka kuma kana godiya akai wannan nukta ina ganin abinda muke da shi zamu fadi akai kenan a takaicin takaitawa to Malam Jalil zaka duba yawanci akwai matasa da ke aiki da dama to kana matashi hakan ga Allah na ya gode ma wuri shi kaga kaman kudi na shirowa to menene shawaranka kan matashi in ya so ma samun kudi kana ga yayi advisable ya fara yin aure farko ko dai yayi advisable ya plan ya samu abin da zai sustain shi da matan shi don yau in 100 cedis kake samu in kai aure expenses ya je bisa doye yanzu kun zama biyu kenan shi yasa wani shawara kake bayarwa kana ga kaman ya kamata da ka so ma samu nan nau kai aure ko dai ka plan tunda wata za ta zo ta karu kanka ka plan saboda income nan ya zama double yanda zai take ku zaman ku yayi kyau insha Allah na'am wannan nukta ko wannan tambaya ne mai muhimmancin gaske amma idan ka duba yanayin tambayan ina ganin yana differ kai individual ne na'am zaka ga matashi ko samari ya tashi ya fara aiki kadan yana fama yanda za a yi jarin da yake jujjuyawa yayi karfi ko jarin da yake jujjuyawa yayi nauyi amma wannan samari so dai wa zamani zaka ga wannan abin yana da wuya ya iya zauna shi kade bai da wata farka ko bai da wata girlfriend da yake bata wani abu kadan wani ma farko nan da yake da shi ko girlfriends da yake da shi sun fi daya biyu uku cikin kadan da muke ganin bai da yawan nan ciki yake cire kadan ya bawon ciki yake cire kadan ya bawon ciki yake cire kadan ya bawon yayi wuya bakwai ya kai bai cire wani abu cikin faman da yake ya bayar ba inda abinda yake samu ko abinda matashi ke samu muna ganin kudin ba su da yawa ya kamata ya tattara su ne su yi yawa ko ya plan tukun ya kawo abokiyan zama amma duk da shi bai da hakuri sai ya dauki girlfriend yana bata wani abu wannan mutum shi yasa nace maka wannan tambaya yana difa wannan mutum abin da ya kamata yi ne shine ya aure aure shine mafi alkhairi daga bayin shi sa saboda cikin wannan cire kadan nan yana iya ya zo ya kawo banna menene banna yana iya cikin haka nan a zo a samu yaron da ba a so sannan ka koma nukta na biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce ya ma'asharar shabab ya ku tattara matasa manista ta amin kumul ba'ata falyatazawwaj duk wanda ke da iko daukan dawainiya aka ce alba'a shine daukan dawainiya abinda ake nufi nan ga shine sana'an da zaka iya rike mata ba ana nufin tattaran kudi bane ka duba mutanen da in za a duba wanda za a duba a dauki yariya a bashi ko wanda za a dauki mata a bashi ana duban mai sana'a ne in dai yana da sana'an in yau an samu in ba a samu gobe ba ji ba an samu
in aka samu yau ba a samu gobe ba jibi an samu abinda ake duba ni sana'a ba tattarin kudin ba ba mu cewa don kudadenka ba su yawa ba kakai aure ya kamata in dai mutum ya san bai iya kama kansa har abinda ya samu na arziki su yawa kamin yayi aure in aure shine mafi alkhairi cikin rayuwarsa daga zama ba mata kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa innahu agaddu lil basar idan kai auren nan yana kiyaye ka rumsa idanu kan wasu mata inda mata yinka ba wa ahsani lil faraj sa'annan kuma yana kange ko yana kange mazakutanka wurin zuwa matan da ba mata yinka ba manzon Allah ya ci gaba ya ce wa man lam yastati idan ka san baka iya yin auren nan fa alaihi bisawm karinka yin azumi manzon Allah ya ce wannan abin ne zai zama maka matari ko kuma kare zai kare ka amma yawan ka duba matasan mu nawa suke iya su kama kansu su rinka azumi yanda manzo Allah ya fadi ko su rinka fidda idanuwansu kan mata yanda ba matayensu ba kamar yanda manzo Allah ya fadi ko ku fidda hankalinsu kan neman mata yin banza da farkuna masaje ko matasan mu nawa ke iya yin wannan idan matashi ba haka iya yin wannan to abin da ya fi kyawu gare ka ko abin da yafi cancanta gare ka shine yin wannan aure wannan auren nan in kana toron talauci ne Allah zai yalwata ka cikin arziki bayan kai wannan aure kuma abin sani shine kai kade Allah ke baka abincin ci in kana nan kai kade amma in kai aure kuma abin da zai zo wanda za ka ci ka ba iyali Allah ya nuna shi dai Allahumma yana iya war rana jarabta ya zo urare ko wuri yayi muku karfi amma bayan wannan wallahi tallahi billahi alazim idan kai tunani ka ce kamar abin da ke hannunka bai da yawa ba za ka yi aure ba ni dai a shawara na ina ganin bata lokaci ne in dai ka san ba za ka iya kame kanka ba wannan shine a takaice abin da nake da shi da zan fadi kan wannan nukta mallam Jalil yawanci ku kuka raise mu ku kuka ba mu tarbiya da dama to amma manyan ciki wanda kuka raise da ka duba kun soma da mu kan abin nan lamarin school mu da makarantar mu kun kai mu private school ne which means muna zuwa school Monday to Friday shi Saturday da Sunday shi mu je makaranta kuma muna zuwa halka kuma ciki da dama to amma yan baya da kuke rezo shi sai muka ga kun sake musu salo kuna barin suna zuwa Arabic and English which means suna zuwa makaranta da school da ke game Monday yaro ya je school yayi karatu ya kuma yi school to me wani hikima ke cikin shi wannan saki yanda kuka yin nan na'am dan uwa yayi tambaya mai muhimmancin gaske idan kaga an dauki yaro an kai suku na'am koko an kai shi makarantan boko koko an fara kai shi makaranta wannan na gure yaron nan hankalin shi ya fara gane wani abu kenan wannan na gure tarbiya ya fara kenan an fara tarbiya wurin kenan idan kuma lalle aka fara tarbiya tarbiya shi tun kasa ake farawa kamar yadda malumma na ilmin nafs koko en psychology suke cewa shi yaro yana da wani abin da ake kiran shi magnetic mind abin da ka fadi mai koko abin da yaga kai duka yana kamawa ne yaro zai je school tun karfe 7 da rabi na safe koko zuwa karfe 8 a gwada masa abin da za a gwada masa na ilimi a bada break a koma sabida wannan suku ba suku musulmai bane ba batun sallah kamar da na fadi maka shi yaro ana tarbiyan yaro tun farko abinda kake yi ko abinda kake fadi yana gani kuma maluma suka ce yafi tasiri abinda kake fadi yake ji da abinda kake gani abinda kake yi yake gani yafi tasiri kan yaro da abinda mutane zaka zo ka ce kar kai wan shi yasa in kana tare da yaro gida in kana son yayi abin kwarai kai ka ta yin abin kwarai to sai idan yaran da muka tura wannan makaranta da bai zama nan makarantar nan ba makarantar masu addini bane za a je break a dawo babatun sallah kamin a tashi makarantar nan an yi atakaicen takaitawa kamin a tashi makarantar nan an tashi makarantar nan 3:30 kamin yaro ya kai gida an yi la'asar sai idan ka tura yaron nan suku koko makarantayya da ma makarantayyan musulmi ba wa'annan salloli guda biyu gaba daya yaron nan ya skip wa'annan sallah sabida wa zai reni wa ka ba ko wa ka dauki yaron nan ka danka hannun sai reni yaron nan yahudi da nasara ne sallan da kake yi kai da kanka ba so suke yi ba in kai da kanka ka bar sallan da abinda suke so kenan shi kai baka bar sallan ba shi ka dauki yaron ka ka damka musu sa'idin nan yaron nan ba batun sallah ake yi ba yayi azafar ya wuce yana wannan makaranta
ba a samu an yi ba la'asar ya wuce yana wannan makaranta ba a samu an yi ba kamin yaro zo gida karfe 4 ya kai lokacin salloli abinda yafi muhimmanci cikin rayuwar musulmi shine sallar shi shine addinin ma gaba daya saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce muna alwa'du bainana wa bain ahli alkitab as-salah faman tarakaha faqad hadama din kaga alkawalin da ke tsakanin mu da wa'anda aka baiwa littafi sune ahli alkitab yahudi da nasara shine sallah duk wanda ya bar sallah ya rusa addinin shi to ka gani kai da kanka ka dauki yaron ka ka kai ka rusa shi kenan shi yasa wannan yana daga cikin abinda yasa yanzu muka komo baya muke tura yaran mu sukuno su abinda makarantar ya koko schools na islamic a takeicin takeitawa yaro she yayi salloli biyu nan kamin ya kawo gida sa'annan kuma kaga yaran da muke dauka muke kai su wa'annan makarantu da ya zama da ba makarantun musulmai ba so dewa yana daga cikin tsarin makarantun nan akwai abinda ake kiran shi assembly wanda cikin larabanci muke kiran shi atabul idan aka zo aka kai assembly nan ko layin da ake yin nan akwai su kalmomi da ake lakkana da yaran nan cikin addu'o'i akwai shirka ciki na'am mu duka mun je school da ya zama da missionaries ne school ne da yake ba su kun musulmai ba cikin kalmomin da ake lakkana ma yara kamin su shiga fasali ko kamin su shiga classrooms za a yi addu'a cikin addu'an a ce the father the son and the holy spirit kaga kai ko yaro musulmi da aka kai shi wannan aka kai shi wannan school an zo ana nuna masa kishiya an zo ana nuna masa yanda ake yi ma Allah kishiya ya kamata mu ma makarantayyan mu nan mu gyara irin wannan abubuwa duka yanda zai zama kuma makarantayyan yana da attractive yanda mu kuma musulmai za mu yi sha'awan zuwa saboda wani musulmin yana son ya tura yaran shi suku na musulmai yana kai yana son ya tura su islamic school amma in ya duba tsarin islamic school sun nan she ya discourage shi bai bashi karfin gwiwa kai wa'annan yara saboda su dewa ba ko ina ba ko ba dukkanin hakan ba amma su dewa makarantayyan mu na islamic in ka duba standardin shi da yanda ake gyaran shi yana kasa shi yasa wannan shi ma fadakarwa ne da malumman mu ko ko iyayen mu dake gaban wa'annan sukurai namu su ma su yi kwazon gyara wa'annan sukurai sa'annan su uplift wannan standardin wannan sukurai so that shi ma wannan sukuran nan namu da ya zama islamic school yayi attractive ga mutanen mu a takeicin takeitawa koya ka kai yaronka arabic school ya fi alheri so dubu daga kai yaronka wannan sukurai na arna saboda horo ko koreno yana farawa tun kasane kai yaron da ka haifi shekaru ki ka ba yahudu da nasara suka masa reno tun shekaran sa na shida yana cikin tender age tun shekara 6-7 har 17 don ka duba sukuran da muke zuwa tun primary to JHS yawancin sukuran nan na arna ne to arna shi zai hori yaronka tun shekara 6 ko shekara 7 har 17 rana ɗaya ka zo kana son ka juya yaron ya zama musulmin kware ko yanda kake so kai ma ka san kaman ƙarya take makan ga wannan abin nan zai wahala wannan shine a takeicin abin da muke da shi fadi kan wannan nukta bayan karatu ko kuwa abubuwan da kake gudanarwa shin akwai wani business kuma da daka aje online watakila mutane sun bukace ka insha Allah she su reaching ka insha Allah na'am batun business dai alhamdulillah akwai business din da mu duka muke da shi business din na gida na'am ni kamar inda kowa ya sani city match farko ana kiran shi management enterprise amma yanzu mun juye sunan ya zama city match limited idan kana son a yi maka aiki na takarda letter zaka buga project work zaka zana ko kana son kai irsal ne jami'at takardun kake son ka tura jami'a ko passport kake son ka apply ko kana son ka apply scholarship ne outside Ghana ko appointment kake son a yi maka na visa ko ticketin kake son a yanka maka city match limited wa'annan aika duka muna yi especially ayyuka na takarda zaka buga letter ko kana son ka buga tenancy agreement abubuwan da sa'annan da picture photo passport picture american size da normal size duka muna yi abubuwan da ya danganci takarda duka city match muna yi to jama'a nan muka kawo karshen program sunana Muhaisan wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alaikum assalam